danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wa'annan ayoyi, Allah ya ce wa sayujannabu al-atqa ala wazni af'al, yace zai nisanci wuta mafi jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wane ne wannan? Allazi yu'ti ma lahu yatazakka, wanda yake bayar da dukiyar shi yana neman tsalkaka ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce da kai ne ubangiji ya faɗa ha, yace wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wanda yake da dukiyar da yake iya biyan sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wa ardahu. Yayi wannan ne illa ibtira a waje rabbihil a'la, gobe alkiyama yana so ya haɗu da huskar ubangiji. Wane ne wannan bawan Allah? Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wa ardahu. Shine ya ɗauki dukiyar shi ya ba Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwashe komi da ke gare shi. Ballantana kai wanda kana yin farfaganda, kana zagin sahabbai saboda ana baka dauda ta duniya, saboda ana baka manyan motoci, saboda ana baka daloli kana sa ga aljihu, saboda kana zuwa wata ƙasa ana taimaka ma, kana shiga jirgin sama saboda kana ba ƙauye. Yanzu zaka dawo kuma kana zagin waɗannan sahabban annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan talauci ne ma yawa, ka fito ka fara bara, ka ce jama'a su taimaka ma da abin da zaka ci da gidanka. Kada ka ce sai ka zagi sahabbai sannan zaka bi dan abinci da zagin sahabbai. Wannan abin kunya ne da dan wannan gida, wai a ji wai dan gidan Nasiru Kabara yana zagin sahabban annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah in mai shiriwa ne Allah ka shiryar da shi, in bai shiriwa ya rabbi muna roƙonka ka anshi rayuwa tai a huta da zamanai duniya. Sayyidina Abubakar, wata rana Aisha radiyallahu anha, annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Sai aka je aka samu a wani majalisi ana magana, sai wani ya bude baki ya ce ni wallahi wasu mutane suka ce mu Aisha radiyallahu anha mu ba uwanmu bace, ba uwan mu'mine bace, mu ba mu cikin su. Mutane ransu ya ɓaci, aka je aka isko Aisha radiyallahu anha, ga abinda suwane da suwane suka ce, wane irin hukunci za a yi musu? Ta ce ku kyale su, ana ummul mu'minina lasu bi ummil kafirina, ni uwa ce ta muminai ba uwa bace ta kafirai. Saboda duk wanda ke zagin matan annabi, wanda ko tsarin annabi ka sha wuta ba za ta kona ka ba, ko miya annabi ka sha wuta ba za ta kona ka ba, ko gashi annabi ka ci wuta ba za ta kona ka ba, balle ka dibi wadda maniyin ta ya haɗu da maniyin annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce gobe alƙiyama ka ce wuta ce, kuma ka ce mata wai karo mazinaciya. La haula wala quwwata illa billah. Wa'annan mutane su ne kuke ɗaukar dukiyarku kuna ƙara musu ƙarfi a wajen kasuwanci. Ka san mutum na zagin annabi kuma ka koma kana kasuwanci da shi. Ka san mutum na zagin sahabbai ka koma kana hulɗa da shi. Wallahi ni akwai wani bawan Allah da muka yi skandiri tare da shi, mun shaƙu da shi sosai. Ban taɓa ba sanin ɗan shi'a ba ne, makarantar da muka yi da shi ba a mako san ɗan shi'a ba ne. Wallahi mun ƙara makaranta na ji labarin ɗan shi'a ne tun daga lokacin nisa cikin blacklist. Don mi mutum zai koma yana zagin sahabbai, ni in koma in hulɗa da shi? Ai na zama malalaci, na koma tambaɗaɗɗe. Mutum ya zagi annabi, ya zagi sahabi, in koma ina hulɗa da shi? Ai wallahi babu lalacewar ta kai irin wannan abu. Mutum ya zagi sahabi, ka koma kuna dariya tare da shi, kuna zama majalisi guda tare da shi, ya nuna lalacewa ta cimma. Wata rana Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yace laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa akhadhathu quraishan fada yajbahu wa hada yutaltiluhu. Yace wata rana naga annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yace wa'annan yaga quraishawa, wa'annan su riƙi annabi, wannan ya dangwari annabi, wannan ya turi annabi.
ya ce wallahi a wannan lokaci fa wallahi ma da namin na ahadun illa abubakar babu wanda ya zo kusanmu ya taimaki annabi da taimakon Allah illa sayyidina abubakar radiyallahu anhu ya jiba'u hada wa yutaltilu hada ya turi wannan ya dangwari wannan sai da ya kai ga annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu a taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'du alladhi ya'idukum. sayyidina abubakarin yace a taqatuluna rajulan yanzu za ku kashe wani mutum an ya kula rabbi Allah saboda kawai ya ce ubangiji ne shine Allah ya ce in ya ku kadiban in ƙarya yake yi fa alaihi kazibuhu ku kyale shi ƙarya shi tana gare shi ya ce wa in ya ku sadiqan in gaskiya yake yi wallahi yusibukum ba'du alladhi ya'idukum abin nan da yake nufin ya same ku wallahi sai ya same ku malam yace summa rafa aliyu burdatan kanat alaihi hatta ihdallat lihiyatahu sayyidi ali ibn abi talib radiyallahu anhu lokacin da yake faɗin wannan magana yana lullube da bargo ya ɗebe bargon da yake saye da shi yana zubar da hawaye akan tunuwa da walakancin da aka wa annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace a wannan lokaci ‘yan uwan uwa na nan ‘yan uwan uba na nan amma babu wanda ya zo kusa annabi illa sayyidina abubakar radiyallahu anhu yace a mu'minun min ali fir'auna khairun am abubakarin shin mu'minun min ali fir'aun wannan mumini na ali fir'auna shine yafi alkhairi ko sayyidina abubakar fasakatal qaum sai mutane suka yi shiru ali ibn abi talib yace ala tujibuni ba za ku karba min ba shin da mu'minun min ali fir'aun da sayyidina abubakar wayafi yace ba za ku karba min ba yace fa wallahi la sa'atun wahidatun min abi bakrin khairun min alfi sa'atin min mu'minin min ali fir'auna yace sa'a daya da aka yi da sayyidina abubakar ta fi sa'a 1000 da aka yi da mu'minun min ali fir'auna yace saboda mu'minun min ali fir'auna mutum ne wanda ya ɓoye imanin shi amma sayyidina abubakar mutum ne wanda a'lana imanahu ya bayyana imanin shi sayyidina abubakar shine wanda annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kwance baya da lafiya lokacin da zai bar duniya rashin lafiya ta ban kwana Bilal ya yi kiran sallah ya shiga ya gaya ma annabi cewa lokacin sallah ya yi ya ce murru ababakarin falyusalli bin nas ku yi umarni ga abubakar siddiq ya ba da sallah ga mutane suka sake cewa ya rasulullah ka san sayyidina abubakar in yana ba da sallah yana yawan zubar da hawaye ya ce murru ababakarin falyusalli bin nas ku sa sayyidina abubakar ya ba da sallah haka annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da annabi yana batun barin duniya yana ban kwana da duniya ya yi umarni da sahabba annabi duk wanda yake da kofa ta gida da take linkin da kofar gida annabi ya kulle ta amma ya ce ta sayyidina abubakarin radiyallahu anhu kada a kulle ta lokacin da annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya an zo ana tsaye ga gawa annabi yana kwance ya bar duniya yana a ɗakin Aisha radiyallahu anha Umar ibn Khattab da ya zo aka ce mishi annabi ya bar duniya ya zara takobi ya ce duk wanda ya sake cewa annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya zai ɗebe mishi kai ana zaune a cikin wannan halin sai ga sayyidina abubakar ya zo da aka gaya mishi
suna mamaki ya zai a ce annabi ya bar duniya ya karanta musu aya yana faɗa musu cewa annabin Allah annabi ba za ka yi kawo ba وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. sayyidina abubakar lokacin da ya karanta musu wannan aya duk sahabbai suka ji kamar ba su taba jin aya ba sai da sayyidina abubakar ya karanta ta. sayyidina abubakarin radiyallahu anhu wa ardahu shine wanda ya zama sanadiyar musulunta Usman bin Affan radiyallahu anhu ya zama sanadiyar shiriwa ta sayyidin ta Zubair ibn Awwam ya zama sanadiyar shiriwa ta Talha wa'annan bayan Allah duk suna wa'anda ƴan aljanna ne to a nan duniya Allah subhanahu wata'ala annabi ya yi musu alƙawali da aljanna kuma duk sun shiryu ne ta sanadiyar sayyidina abubakarin radiyallahu anhu wa ardahu suka karbi addinin musulunci. shi yasa mai qasidatul haiya yace wa qul khayra qawlin fis sahabati kullihim ka faɗi alkhairi ga sahabbai ga baki ɗayansu. قل فعل أمر مبني على السكون لأنه صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء ولخلوه من نون التوكيد وفائله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت قل أنت خير مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد وهو مضاف قل خير قول خير وهو مضاف قول مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد قل خير قول لأن المضاف اسم نصب إلى اسم بعده فتعرف بسبب هذه النسبة أو تخصص أو تخفف يتي وقل خير قول في الصحابة كفدي الخير كصحابي زنتا الخير في الصحابة في حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب الصحابة اسم مجرور بفي وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره لأنه جمع تكسير يتي في الصحابة kullihim gabaki ɗayansu ya ce wala ta kuɗa'anan kada ka zamanto mai suka ta ibu kana aibata su wata jirahu kana jarraha su ya ce faƙad na ɗaƙal wahayul mubinu bi fadlihim wa fil fati ayun lissahabati tamdahu a cikin suratul fat akwai ayoyi da yawa waɗanda suke magana akan suke yabon sabon annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina alarma malar lokaci yayi inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladashi inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana wato na so mu kawo surorin da suke tamdahu fi suratul fati ku ji su da yawa Allah ya gafarta muna godiya ga mutanen Saburi musamman madugun gayyata Malam Abdulrashid Shu'aib da shi da mahaifin shi Sheikh Shu'aib mune muku godiya Allah ya saka muku da alkhairi Alhaji Muhammad Lawal Falala da Alhaji Nuruddin mune muku godiya Allah ya saka muku da alkhairi yadda kuka yi ɗawainiya da mu tun shigowa tun kafin mu shigo har lokacin da muka shigo Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi yadda kuka ciyar da mu da abincin gidajenku Allah ya ciyar da ku da abincin gidan aljanna muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala yayanku da ya bar duniya ba da jima ba Allah ya gafarta mishi Allah ka yi mishi rahama Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mishi da zuri'a shi ya rabbi muna roƙonka wa'annan bayan Allah ya ƙara ɗaukaka darajar su a ma'aikatarsu ya rabbi ka kare su daga sharrin maƙiya da mahassada ya rabbi muna roƙonka duk wa'anda suka taimaka a wannan taron musamman wanda yake jan mu da mota malam Musa
da Sheikh Albani da sauransu, irin Malam Kamal da muka zo tare da shi daga Argungu, sauran mutane manyan malamanmu suna da yawa, sarkin wannan gari, kowa dai mune mai godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karbi ayyukanmu. Allah muna bara muna roƙonka, Allah ya ba mu zuri'a tayyiba. Allah ka yafe muna kurakuranmu, sai wata rana in Allah ya ƙara mayar da mu. Na yi magana da Malam Abdulrashid da kuma Malam Sheikh Shu'aib, in Allah ya yarda duk lokacin da mahaifina idan ya dawo daga Misra, duk lokacin da nije zai shigo Abuja kuma zai kwana, in Allah ya yarda zan yi magana da shi, duk da mutanen diya sun riga wajen 'yan tumatur, amma ana iya yin bypass. Zan yi ƙoƙari in Allah ya yarda in ga ya halarci wannan